أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وانا مسلمي يرواتا مسلمي السلام alaikum. Ko ka taɓa shiga wani hali na damuwa ka samu wani bawan Allah ya taimake ka ya fitar da kai daga cikin damuwa? Ko kin taɓa shiga cikin wani yanayi wanda ke da buƙatar taimako Allah ya baki wanda ya taimaka maki? Kun san daɗin rahama? Kun san daɗin taimako? Kun san daɗin tausayi? Sifofi ne da Allah maɗauke sarki yake son su. Rahama sifa ce ta Allah. A kowace sura sai mun karanta bismillahir rahmanir rahim. Allah ya kira kansa ar-rahman, ya kira kansa ar-rahim, ya kira kansa ar-ra'uf, ya kira kansa al-latif. Sifofi ne masu nuna yadda Allah yake jikan bayinsa yake tausayin su. Allah yana da rahama guda 100, amma ya sauko da guda 1 a bayan ƙasa wadda ita ce mutane suke amfani da ita, ita ce dabbobi da sauran halittu suke amfani da ita. Idan ka ga akuya ta taka ɗanta, ta zabura, ta ɗage ƙafa saboda tausayinsa, duk cikin wannan rahama guda 1 ce. A ranar lahira Allah zai tara duk rahaman nan gaba ɗaya ya mummune ita. Amma a nan duniya rahamarsa ta shafi kowa, ta shafi musulmi, ta shafi wanda ba musulmi ba, ta shafi mace, ta shafi namiji, ta shafi babba, ta shafi yaro, ta shafi duniya, ta shafi lahira. Da haka duk wani abin da muke gani na jin daɗi da ni'ima rahamar Allah ne. Ruwan sama rahamar Allah ne. In ka samu kuɗi rahamar Allah ne. An baka haifuwa rahamar Allah ne. Jin daɗi kowane iri rahamar Allah ne. Shine Allah ta'ala ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamata ta yalwaci komai da komai, ba inda babu rahamar Allah. Babu wata sifa da Allah ɗauke sarki ya yawaita kira zuwa gare ta a cikin Alƙur'ani kamar rahama. Misali, Allah ya ambaci haƙuri sau 40, afwan sau 90 a cikin Alƙur'ani. Ya ambaci amana sau 40, ya ambaci gaskiya sau 145, amma ya ambaci rahama sau 201. Me wanda yake nunawa? Ya nuna yadda Allah ɗauke sarki ke so mu zama masu rahama ga bayinsa. Shi yasa ma ya sanya annabawansa masu rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face sai don ka zama rahama ga talikai. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyar sahabbansa akan rahama da jinkai, har sai da Allah ta'ala saukar da aya yana sifaita su da cewa ruhama'u bainahum, masu jinkayin junansu ne. A tarihin sahabbai kadai aka taɓa samu mutane suna cikin kishirwa, a kawo ruwa, ga mutuwa ta zo, amma kowa yana ce a kai ɗan uwansa saboda tausayi da rahama. Don haka duk inda mumini yake, tausayi sifarsa ce. A dalilin tausayi Allah ya shigar da wata baiwar Allah fasika, fajira, karuwa, Allah ya shigar da ita aljanna saboda tausayi. Gawa? Ga kare, duk mun san wannan labari. Kamar yadda Allah ya azabta wata mata akan wata dabba, ita ce mage, ta ɗaure ta, bata bata abinci ba, bata bari ta nemo ba. Don haka duk wanda baya da tausayi Allah baya tausayinsa. Rashin tausayi sifa ce da Allah ya sirta Yahuda da ita. Allah ta'ala ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sannan zukatanku suka bushe bayan duk ayoyin da muka sauka muku na at-taura, ko duwatsu ba su kai bushewar zukatanku ba. Haka idan kana da busasshiyar zuciya, to kana buƙatar sake sabunta wato ainihin tarbiyyar rayuwarka. Idan kaga kana ganin mutane a cikin wani hali baka damuwa, to kana buƙatar ka sake cajin imaninka. Idan kana kwanciya ka ƙoshi ka yi bacci, maƙocinka baka san halin da yake ciki ba, to kana buƙatar ka sake cajin imaninka. Haka ya ku bayan Allah, mu zama rahama ga kawunanmu, mu zama rahama ga iyalanmu, mu zama rahama ga matayenmu, mu zama rahama ga maƙotanmu, mu zama rahama ga al'umma gaba ɗaya. Babu wani abin da za ka yi Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanka, ya kyautata maka, ya yalwata maka, ya yarda da kai, ya baka aljanna kamar ka taimaka ma mutane. Babu wanda kuma yake samun hushin ubangiji kamar wanda yake kuntata musu. Shi yasa an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wance ta rasu, ba ta da ibada kwarai, ba ta da wasu ayyuka, amma makotanta na jin daɗinta. Manzo Allah ya ce yar aljanna ce. Aka ce to ai ko ga wance ita ko tana ibada, tana kaza, mutane ba su jin daɗinta.
manzo Allah ya ce 'yar wuta ce. Mu yi kokari mu zamo 'yan aljanna, mu yi kokari mu zamo masu sifofin aljanna a cikin wannan wata na rahama wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya samu kashe da shi. Wata rahama ya kama, don haka kowannen mu yayi tanadi ya kyautata ma 'yan uwansa. Ban ce masu hali da yawa ba. Allah ta'ala ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda yake da hali da yawa ya bayar da yawa, wanda yake da kaɗan shi ma ya bayar kaɗan. Don haka kowa Allah ta'ala zai masa hisabi ne gwargwadon abin da Allah ya bashi. Mu yi kokari 'yan uwa mu zama masu tausayi, masu jinƙayi, masu kyautatawa, masu alkhairi, masu yin sadaka, masu wato fidda mutane daga cikin damuwar da suke. Ya Allah, wannan annoba da ta kewaye duniya, Allah ka ɗauke mana ita. Allah ka ji kan bayinka al'ummar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.